wallahi ina ma ka sani. Kai ka ma sa ana zahi tun da ɗazo ne yana ta ɗayan ka ga ya kama da wata saboda zahin da ka harawa. Kai riba. Ba ka yadda ba? Na yadda. Yau gidanmu kaza 32 ta mutu saboda zahin da aka yi. Kai dan tumba. Wallahi ɗazu suraci ma ni kama yi sai da an ka hara yahi sannan na samu salama. To yanzu dai musulman ta kam. Mun zo ba ko 100 August ɗin da ya buga da mu. Yanzu da mun ga kaza mai ya kusa da azumi ko wani zakara. Wallahi kusa da sai azumi. mutum samu. Shine burin ka. Wallahi ya kusa da azumi. Shi wanga ya ci suraci ɗaurayi. Kai kuma yana gace kai kuma ka ci kama sa. Ni wallahi ba da gida. Gaskiya sata ba ta yi. Mu dai Kai. kullu ta wanga. Ya ka? Awo. Tura gurɓa. Ta shuce. Wanda za ka waɗa maka wata. Wallahi kai kan ka kira ruwa. Baka san wancan ba. Wallahi in ka yi sojin za ka faɗi. In ka sai ana faɗin burkai. Ko kan ne na wanga. Wallahi ka kira ruwa. Shi wanka yaro. Ah? Ko babu Ranar mai. dalili. Ranar biyar Allah ba soja an magaji ne ba ko bin da an magaji ne. Wallahi magaji ne ko babu dalili ya kashe mutum. Wallahi da West Wallahi ni kan babu ruwa. da Na West kai ka kira Africa ruwa. har South Africa uban koman tsoro ko burce ban bugu bale shi. Ko gai. Wallahi kaɗai ka duban ka ni kan bada ni ba. Ha to kan kai. Ka tsoro. Allahu akbar. Yau mutuwa dole sai ka mutu. Ba dai ba ruwan ka ba. No. Kai.